Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 22 da 25. Azima Bashir Aminu. Mai sauraro barka da warhaka ga kanun labaran. A Najeriya mayakan Boko Haram sun sace mata 47 a sansanin 'yan gudun hijira da ke jihar Borno. Wani sabon rikici ya barke a Mozambique wanda ya tilasta wa dubannan fararen hula barin matsugunansu. Shugaba Joe Biden na Amurka ya roƙi ƙungiyar Hamas ta amince da yarjejeniyar tsagaita wuta da Isra'ila. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Rahotanni daga jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya na cewa mayakan Boko Haram sun yi awon gaba da wasu mata sama da 100 da suka shiga daji neman itace daga sansanin 'yan gudun hijira da ke garin Ingala, shalkutar garin Gamboro. Kawo yanzu hukumomi ba su yi ƙarin bayani ba, amma wani mazaunin garin Sale Abbas ya tabbatar mana da faruwar lamarin. A ce yara mata kimanin shekaru daga 11 zuwa 12 zuwa 13 su fita daga gida su tafi itace ba su dawo ba, sama da mutum 100, kaga dole ne hankali ya tashi. Muna cikin tashin hankali sosai. Wannan halin da muke ciki sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har ga Allah na cikin masifa. A wannan yanayin da ake ciki, su 'yan matan nan suna zaman kam ne a sansanin 'yan gudun hijira na garin Gamborun Gala. To halin rayuwar nan da ake ciki, mutumin ƙauye ba noma ba kiwo, sai dai dan tallafin da gwamnati da wasu kungiyoyi suke dan kawowa zuwa wani lokaci. To wannan dai ba lallai ne a ce ya ishi mutum a rayuwarsa ba. To suna fita su je su yi itace a bayan gari kilomita 20-30 daga Gamborun Gala zuwa yamma haka. In suka zo suka siyar su samu abin da za su rufa kansu asiri da su da iyayensu. Wallahi to ko bara ma an dan samu irin wannan matsalan. Akwai 'yan mata da suka tafi sama da 40 ba su dawo ba har yau, kuma ba wani abin da gwamnati ta yi akai. To gashi haka bana ma sama da 100 suka fita. Ina ga a ciki sun dawo bai wuce mutum 13 ba. To har ga Allah muna cikin wani yanayi. Gaskiya muna kira da gwamnati a sai yadda za a tallafa a ji halin da yaran mu suke ciki. Kalaman Sale Abbas mazaunin garin da wannan lamari ya faru. Bankin Raya kasashen Afirka na shirin sake baiwa Najeriya tallafin dala miliyan 134 don farfado da harkar abinci a wani yunkuri na rage matsin rayuwar da al'ummar kasar ke fama da shi. Shugaban bankin na AFDB Akinwumi Adesina, wanda ɗan Najeriya ne, ya ce tuni daraktocin bankin suka amince da wannan kunshin kuɗi wanda zai zama ƙari kan tallafin tattalin arziki da kasafin kuɗi na dala biliyan 1 da miliyan 700 baya ga shirin noma a jihohin Najeriya 28 da zai lakumi dala biliyan guda, duk dai a kokarin farfado da tattalin arzikin kasar mai fama da mashashira. Shugaban hukumar Hisba a jihar Kano da ke arewacin Najeriya ya koma mukaminsa, inda ya baiwa masu nuna rashin tarbiyya a kafafen sada zumunta wa'adin makonni 2 na ko dai su koma cikin hayyacinsu ko kuma su tattara kayansu su bar jihar ta Kano. Rukayya Abakabara na dauke da karin bayani. Jim kaɗan bayan shigarsa ofis da misalin karfe 1 na ranar jiya Talata, Sheikh Daurawa ya ce wannan sulhu ya kunyata shedanin da suka kunna wutar, don haka yaƙi da marasa tarbiyya yanzu ma ya ɗaura ɗan ba. Kuma alhamdulillah an fahimci cewa wasu shedanu ne suka shirya wannan, cikin jawaban da ya da jawaban da na yi da wanda su masu sulhun suka fahimta sun fahimci cewa abin da ya faru kenan. Kuma alhamdulillah yanzu an daidaita. Tunanin da aka baka na mako 2 shine ka je kai tunani cewa tuban za ka yi ko jihar zaka bari. Wannan dambarwa dai ta samo asali ne a sakamakon kafar wando guda da hukumar Hisba ta sanya da fitacciyar 'yar TikTok Murja Kunya, wadda ake ganin tana da alaka ta kudda gwamnatin Kano. To sai dai tun bayan faruwar wannan al'amari an jiyo 'yan TikTok din sun yi gum, watakila sun sha jinin jikinsu ne. Cizo Wan Germany na cikin fitattun 'yan TikTok daga arewacin Najeriya, kuma na tambaye shi yadda ya ji da komawar Daurawa bakin aiki. A gaskiya ba karamin farin ciki muke ba sakamakon dawowar Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, domin kuwa na farko dai wannan tafiyar da shi malam yake gabatar da ita tafiya ce wadda idan muka bi shi zai kai mu cikin aljanna Firdausi. Kuma duba ga yadda yara da dama gaskiya yanzu mutane sun lalace musamman akan kafar yada TikTok da social media da sauransu, a gaskiya malamai yana kokari kuma muna farin ciki. Tuni dai gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf ya yi mi'ara koma baya game da kalamansa na farko kan aikin hukumar ta Hisba. Rukayya Abba Kabara, Lagos, Arafai Hausa.
Shugaba Nana Akufo-Addo na Ghana ya tsagaita a shirinsa na zartar da dokar haramta auren jinsi a kasar mai cike da sarƙaƙiya har sai kotun kolin kasar ta sanar da hukuncin karshe bai da masu fafutukar tabbatar da auren na jinsi suka buƙaci shiga tsakanin kotun. A makon jiya ne majalisar Ghana ta amince da kudurin dokar da ya haramta auren na jinsi wanda kuma zai tanadi hukunci mai tsauri kan masu aikata shi, lamarin da ya haddasa ƙorafe-ƙorafe daga ƙungiyoyin kare haƙƙin masu auren na jinsi daga ciki da wajen Ghana, duk da yadda dokar haramcin ke da cikakken goyon bayan al'ummar ƙasar ta yammacin Afirka. Gwamnatin Chadi ta sanar da fara biyan iyalan sama da mutane 10,000 da aka kashe a zamanin tsohon shugaban mulkin kama karya na kasar, kuma wanda aka yanke hukuncin aikata laifukan yaƙi Hassan Habir diyar dala miliyan 16,500. Ismail Karatu Abdullahi ya haɗa mana rahoto. Shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasar Jidda Umar ne ya bayyana hakan cikin wani jawabi da ya fitar a jiya Talata. Ya ce iyalan waɗanda suka kai 10,800 kowannensu ya samu sefa 925 kwatankwacin dala 1,529 kuɗaɗen da kotun duniya ta ce bai kai kashi 10 cikin 100 na sefa biliyan 82 da aka umarci a biya